Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, yau ma za mu zagaya cikin garin ne domin kawo muku ra'ayoyin ma'abota kallon wasan ƙwallon ƙafa akan suwaye za su ci La Liga, suwaye kuke ganin za su ci La Liga. Assalamu alaikum, za mu so mutum sunanka. Suna na MD kamar Sardauna mawaƙan Bauchi. A wani sun kai? Barcelona mana, the blood and the heart of Catalan mu ne. Ga shi na ba ta ganin jinin Barcelona ne. To a wasanni 10 da suka gabata a La Liga, Atlantico Madrid sun rasa points guda 14. Madrid sun rasa points guda 7. Mu kuma mun dale ba. FC Barcelona sun rasa points guda 2. Wace muke haka? Shin wa kake ganin zai iya nasara a La Liga? Wanda zai iya yin nasara a La Liga shine baina wa baina ne. Abin da yasa na ce baina wa baina shine Barcelona ne ko Real Madrid. To me yasa kace haka? Abin da yasa na faɗa haka saboda dan wani critical analysis din da na shine Real Madrid dai a yanzu suna fam a Champions League sannan kuma ba sa fam a La Liga. For instance, yanzu kin ga su ma akwai wasu previous wasannin da suka yi kusan ina jin 3 matches ma suka yi a ba, sannan sun yi losing din wasa guda daya and then sun yi duro kin gane guda biyu. After all, Barcelona kuma tun lokacin da PSG suka cire mu a Champions League, kin ga tun a lokacin sai ya zama na cewa muna kwallon da kishi muna buga da with die kuma ba na tunanin cewa akwai wata team a gaban mu ma barin ba shi ma wani little example. Akwai wani wasan da muka buga da Real Sociedad kuma wasan derby ne. Ba na manta yan adawa suka cika gidan kallon kwallo da yan adawa suka cika gidan kallon kwallo. Kan ki hankara sai gashin nan babu kowa. Ina jin kafin a tashi ma in ban manta ba a wannan wasan kwallo shida muka sha. So da yako tun da aka shirya mu a Champions League gaba ɗaya sai muka kama da wuta. So da yako duk wata club da muka samu mu a yanzu ya zama mana tamkar hanya ce. Tara ne ko wucewa za mu yi mu ci. Yanzu kai ana kara idan an ce maka ga wanda kake so zuwa za ka ci. Dama mu za mu ci mana mu yan Barcelona mu ne za mu ci La Liga. Allah ran tabbatar kenan. Ko ka fara ba zan ji ba ci ka Qur'ani da ran miki da shi mana. To mun gode. Assalamu alaikum, ranka da za mu so mu san sunanka. Sunana Aminu Umar Yalwa. Malam Aminu Umar Yalwa, a kwanakin baya a wasannin da aka gabatar guda 10 wato a La Liga, wato a Atlantico Madrid sun rasa point guda 14, Madrid sun rasa point guda 7, ba FC Barcelona sun rasa point guda 2. Shin wa kake ganin zai iya ci a La Liga? Wanda zai ci a La Liga ni na zai wuce tun guda 2 ba. To wanne da wanne kenan? Barcelona da Real Madrid. To me yasa kace haka? Saboda farkon season ya nuna cewa ba sa kokari. Atlantico ke kokari, shi yasa in ka duba a baya ta ba su baki da ta 10. Amma yau an waye gari tsakanin su da Barcelona bai wuce baki guda ba. Tsakanin da Real Madrid bai wuce maki ba. Wato abin da ya rage bai wuce sura wasanni 8 ba. Akwai kuma possibility cewa Atlantico za ta sake dropping point. Tunda ba su da Barcelona ba akwai yiwuwar Barcelona za su yi sha Atlantico Madrid. To me dalili kenan? Dalili shine current form din da ke tafiya. Saboda current form din ya nuna kuma especially da tafiyan Suarez injury. Wani key players ne wanda ya ciki. Without him kisan ko kwallaye za su rabu. Haka ne. Ya akwai tabbacin cewa za su sake trophy point. Kuma kika dubi Barcelona da Real Madrid yanzu ne suke. Saboda ba wanda ya tsammaci especially ma kamar yadda yanzu Real Madrid take ba wanda ya tsammaci cewa Ramos baya nan amma har yanzu ba sa trophy point ne suke. Saboda cikin ta dawo tana peak ɗinta tana tsakiyar form ɗinta. Amma kai ana ka bangare idan an ce maka wa ka fi so ya ci bila ka ni fa su Real Madrid ne ba ƙarya. Saboda haka ina tsammani in har Madrid ta ci Barcelona yau to hakura kawai na diga rata. To Allah ya ba mai rubuta. Na gode. Ina za mu so mu san sunanka. To sunana dai Ado Muhammad Fidi. A wancan kake? Ina spoken in Barcelona. A wasanni guda 10 da suka gabata a La Liga. Wato Atlantico Madrid sun rasa point guda 14. Madrid sun rasa point guda 7. Sai kuma FC Barcelona sun rasa point guda 2. Amma a kusa ganin zai iya ci a La Liga.
Ai ba wanda zai iya cin La Liga nan a jinina da nake ji irin Barcelona. To me yasa? Saboda har ga Allah yanayin wasannin da muka buga kamar yadda kika ga a wasannin goma na ƙarshe akwai wanda suka yi losing, mu iya akwai losing biyu muka yi. Ko dan haka ma ina ga muna ji a jikina mu za mu ci. Kana ji ma a cikin gaba za ku ci? Mu za mu ci ma kamar ma an ci ma. Ko ɗan mai kenan? Ko ɗan Barcelona. To shi kenan Allah ya ba mai rubuta a. Amin. Allah ya saka. Za mu so mutum sunanka. Farko suna na Malik Afaranti da ke nan kwanan Jambulu. A wani wato kin kake? A Real Madrid. A wasanni 10 da suka gabata a La Liga, Barcelona ta rasa points guda 2, sai kuma Atlantico Madrid ta rasa points guda 14. Amma a tunanin ka waye kake ganin zai ta a La Liga? To wasan yau tsakaninmu da Barcelona yana gwada mana duk wanda ya winin yau to ya iya yankan tiket ɗin cin La Liga. Me yasa kace haka? To saboda duk sauran wasannin da suka wuce su akwai wani sauran wasa ɗaya gaban su kamar Atlantico Madrid haka. Mu kuma mun riga da mun gama dama su ne yanzu a gaban mu. To mun kuma muka riga da muka wuce to dama sauran duka hanyar. To amma idan an ce maka ka faɗa waye ka ga ya dace cewa da ka ci. To na farko zan iya ce Asensio, Vinicius, Benzema. Yawai sun kenan? Real Madrid. To Allah ya ba mai rubuta a. Amin, amma Allah da dama da fin karfi yayi a wasa. Allah ko? Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka. Sunana Anas Abdullahi wanda aka fi sani da OKC Mabobi. Wani tim kake? Tim dina a Turai dai Real Madrid. A nan kuma fa? A nan cikin ƙasa Najeriya, daga ƙasa na Najeriya sai in dawo ga Zabgai International da ke cikin garin Bauchi. To a kwanaki da wasa da aka yi guda 10 da suka gabata a La Liga, wato Atlantico Madrid sun rasa point guda 14, Barcelona FC Barcelona sun rasa point guda 2, sai kuma Madrid sun rasa point guda 7. Shin wa kake ganin zai iya ci a La Liga? To a gaskiya La Liga nan dai na barta a gidan madara ne wato Real Madrid. Gaskiya na ga sun fi hubbasa a kan lakin kuma sun fi kokarin cewa za su iya tallafi. To me yasa kake haka? Duk da dai an tsere su da kusan 2 points, Barcelona suna gabanmu da 2 points, Atlantico Madrid suna gabanmu da 3 points, amma ina tabbatar miki a yadda muka ɗauko form a satin da ya gabata ina tabbatar da cewa za mu iya kara su dukkan su zai mu samu mu ci wannan lakin nasara. To yanzu idan aka ce an baka dama ka zaɓa waye ya kamata a ciya cewa za ka ci? Ai dama kan ma kin bani dama ma. Ai ba wanda na ba su dama kamar Real Madrid. To Allah ba mai rubuta a. Amin ya rabbi. Nagode. Ranka da za mu so mu san sunanka. Sunana Muhammad Sulaiman. A wasanni 10 da suka gabata a baya a La Liga, Atlantico Madrid sun rasa point guda 14, Madrid sun rasa point 7, FC Barcelona sun rasa point 2. Shin ya kake ganin waye zai iya ci a La Liga kenan? La Liga dai har yanzu ba za a ce akwai wanda zai iya ci ba gaskiya sai ranar ƙarshe. Saboda akwai wasanni da suka rage wajen kusan guda 8, wanda kuma abun mamaki ne a ce Atletico suna da point, sun ba da ratar point 10, aka zo yanzu gashi nan ana maganar point 3 ne. Kuma tsakanin wasan Real da Barcelona za su iya rage point din ma ya dawo daya, kuma watakila ma ya shige. Me dalili kenan? A gani su Atletico sun dan losing concentration, saboda inda a ce Barcelona ne ko Real Madrid ta samu wannan dama ba za su yadda su yi wasa da shi ba. To amma shi kaman ya dan samu matsaloli wajen tim ɗinsa, shi yasa ina ganin abin ta zo ta zamo masa ya dan samu ci baya, saboda akwai wasannin da ya kamata a ce ya cinye su, kuma su wa'annan wasannin su ne aka dawo da shi baya, suka dawo da shi baya. Yanzu kina a karan kanka baka da tabbacin a ra'ayinka waye kaga ya kamata a ce ya ce? To don ina son Real Madrid a ce ta ce, saboda ina goyon bayan Real Madrid, amma kuma yadda harkan take tafiya kowa na iya ci, saboda in aka duba ba kaman da bane yanzu gap din babu wani nisa tsakanin Real Madrid da Barcelona. Ko da Barcelona ta samu nasara a kan Real Madrid ba za a iya ce ta gama ba, saboda ita ma tana cikin wani yanayi.
To mun gode sosai da jin wannan bayani naka. To na gode. Kar ku manta, wannan tasha ta mu na kwallo na kawo muku ra'ayoyin masoya kwallon kafa duk sati, kama daga nan gida Najeriya har ma da kasashen waje. Ku dai ku following ɗinmu a YouTube tare da Facebook.